Assalamu alaikum, barkanmu da sake haɗuwa wannan program namu na Lamu Sadiq from Northern Infotech. So akan lesson mu da muke na computer, yace muke koyon computer tun daga scratch. To yau insha Allah za mu yi bayani akan yadda ma ake goge abu a cikin computer ka. Idan kana amfani da computer ka kaga wani abun baka sa amfani da shi, so zaka goge shi. So da farko ita computer tana da wani abu da ake kira recycle bin, kamar shara. Da abin da ka goge nan yake tafiya, kamar a cikin nan za ku gan shi. Idan computer ku akwai akan desktop za ku gani ga alamar shara na. Kama gida idan kana da shara ka ɗauki leda ka je ka kai shara, sai ka kana da buƙatar ka dawo da leda, so za ka yi zuwa sharan ka je ka ɗauko shi. So ita ma haka computer take, idan ka tashin farko ka goge abun, ba wai tashin farko zai gogu gaba ɗaya da kan computer naka ba, yana tafiya wannan gun da ake kira recycle bin, zai je ya zauna a nan gun. Duk sanda yake da lokaci, idan ba goge shi a cikin recycle bin ɗin ba, kake da lokaci dawo da shi, kaga kana da amfani da shi ka dawo da shi, za ka yi zuwa recycle bin ɗin ka dawo da shi. So yacce ake goge a cikin computer shine, da farko ɗau misali kana so ka goge duk wani abu, ko a cikin folder ka, misali ko a cikin folder kana so ka goge wani abu, ko kuma a kan desktop. So idan ka tashi za ka zo kai danna shi, kai clicking, ka tabbata ka danna shi wannan alamar kora abin ya dawo. Idan da yawa za ka goge, za ka fara highlighting ɗin su, za ka danna Control A a cikin computer ka, ko kuma ka danne left click sai ka ja iya wanda kake so. So ko guda nawa kake so, idan ka tashi gogewa za ka danna sai ka yi right click na ɓangaren dama kenan, sai ka danna shi. In ka danna sai ka dawo kamar yacce na nuna mana baya, za ka yi sending ko kuma ka buɗe shi. So sai ka zo nan da aka rubuta delete, sai ka danna. Kana danna delete, kun ga ya tafi kenan gabaki ɗaya. So ya fita da kan computer mu. Da ya fita da kan computer, ba wai gaba ɗaya muka goge shi ba, to yana cikin recycle bin wanda na fara muku kamar shara. Sai ka zo recycle bin in kana so ka gan shi, ko da nan gaba za ka dawo sai ka danna recycle bin. Kana danna recycle bin, duk wasu abu da ka goge a cikin computer ka za ku gan sa a cikin recycle bin. To kun ga duk wannan na goge su, sai mu duba shi. Sunan abin da muka yi deleting shine part 3, kun gan shi gashi nan a nan. Kun ga wannan duk sauran part waye, wasu abubuwan ne da na goge su daga baya. So idan na zo ina so in dawo da shi cikin computer nawa, so zan danna right click again, akwai gun da aka sa restore, na danna restore haka. Kun ga ya bar recycle bin, in na je na duba folder zan ga abu na ya dawo gabaki daya. So kun ga gashi ya dawo. To haka ita computer take, da sanda ka goge abu ba wai directly ya tafi bane ba, yana zauna a recycle bin. So idan kuma ka riga da ka goge shi a cikin recycle bin din muka koma gabaki daya, to ya fita da kan computer. Kamar wannan abubuwan da kuke gani, na riga da na gogo su da kan cikin computer na yi deleting nasu, sun zo sun zauna recycle bin. Idan na danna ne selecting gaba ɗaya, ne Control A, ko kuma na highlighting din su kamar yadda na faɗa, na highlighting na zuwa haka. In na jawo na highlighting, to zan iya goge su gabaki ɗaya. Na danna delete, na yi right click, akwai gun da aka sa read. In na danna restore, nan za su koma ne gabaki ɗaya cikin computer daga inda na goge shi. Amma na danna delete, so na zan goge su gabaki ɗaya ne su tafi daga kan computer su bar recycle bin. So ina danna delete haka, ka gani yana ga abu 200 da waye. Do you want to, are you sure you want to permanently delete this to 225 items? Sai in samu yes. Da na sa yes, zan jira, zan ga yana discovering. Kun ga space ɗin nan, zan danna continue misali. So kun ga space ɗin yanzu za ta deleting, da yayi deleting komai ya fita, ba zan iya zuwa recycle bin in dawo da su ba. So sun fita daga kan computer. So haka yake abu a cikin computer, haka ake deleting komai, ko daga folder ko daga cikin computer desktop naka. So don haka anan zan tsaya da wannan bidiyon, sai Allah ya haɗa ma bidiyo na gaba. Sunana dai Sadiq Abdullahi from Lamu Sadiq, kuma daga Northern Infotech. So sai Allah ya haɗa ma bidiyo na gaba. Na gode.